Ku danna mana subscribing a YouTube channel ɗinmu mai suna Relax Hausa TV domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ne babba Alasan dan ado jigo ne babba Alasan dan ado Aliya dan ado lidai lida ne mu dai mun yarda koma dan ado Alasan dan ado me kyautar mota me kyautar mashin ba mata jari lidai dan ado Aliya dan ado ga keken ɗinki ya raba kyauta hadda fini sama a ba mata dare Alasan dan ado Maliya dan ado Alasan dan ado Maliya dan ado har majalisar mu sai na shuwaki uba duk wanda mun yarda sile na shuwaki kwa zafa mu ɗauka mu kai madalla shi yayi lida ne a gobe sifika dan ado ba zai yi canji ba Alasan zai kuma komawa kwarai ne shi ai lida ne a gobe sifika dan ado ba za mu yi canji ba Alasan zai kuma komawa kwarai dai shi yayi lida ne a gobe sifika dan ado ba zai yi canji ba Alasan zai kuma komawa kwarai ne ya sarki Allah ilahu gani sarkin kyauta Allah dalla buwayi shi dai yayi maza yayi mata Allah ne roƙo ka ƙara ka ɗaukaka waƙata Sirayya nukuni Allahumma kai ne kamawa kwarai dai shi yayi lida ne a gobe sifika dan ado ba zai yi canji ba Alasan zai kuma komawa kwarai ne Salati dai Allah ka ƙarawa ku abun kauna Kama Habuballah Aminullahi ma'aikina Sa'ali Allah zafai ga sabon kauna Allah ne roƙo ka sanyo har ma dan ado kwarai dai shi yayi lida ne a gobe sifika dan ado ba zai yi canji ba Alasan zai kuma komawa kwarai ne kabila dan ado Alasan sai na gaida ka bar mai zagin ka wata ran dai sai ya zo gunka shi kwa butulci dai me shi dai ayyaka yi riska Maliya dan ado Alasan bai ci amana ba kwarai dai shi yayi lida ne a gobe sifika dan ado ba zai yi canji ba Alasan zai kuma komawa kwarai ne ka babban gulbi Alasan ba mai tankawa ba ga jaushin ku Alasan zai kuma komawa baya yin kwatata ku Alasan sai ku yi ganewa dan ya zance ku a gare ku ba ya zama dodo kwarai dai shi yayi lida ne a gobe sifika dan ado ba zai yi canji ba Alasan zai kuma komawa kwarai ne tanga karfe ke a barki ko ba mai turewa Allah ne ko yayi domin kuwa ba mai turewa abin Allah sai dai Allahumma ba mai turewa dan ado ka muje talakawa mu dai mun yarda kwarai dai shi yayi lida ne a gobe sifika dan ado ba zai yi canji ba Alasan zai kuma komawa kwarai ne dan ado ku sani dai shi bai san kukan talaka ai na gari ne shi Alasan mun yaba halinka mutum mai kirki ne jama'a dai sun yaba kwazonka Alasan dan ado tudun wada doguwa ba canji kwarai dai shi yayi lida ne a gobe sifika dan ado ba zai yi canji ba Alasan zai kuma komawa kwarai ne Alasan kai ne dai ku ji magana ta ni rayyan dan ado da gaske muke yi mu Alasan kyale yan gangan ba su da kishin mu mun gano su dai tiran nan na san za mu yi mu tudun wada doguwa ba canji kwarai dai shi yayi lida ne a gobe sifika dan ado ba zai yi canji ba Alasan zai kuma komawa kwarai ne tun na gari ne shi ku nuna mun tamkar nawa shi zaki babba idan ya fito ba a tankawa kowa da ya fito kwanan sakwa shi ya yi karewa ba a taku da shi Allahumma shi ya yi yarjewa kwarai dai shi yayi lida ne a gobe
mun sauke shi na zaki da ni sarkin barna. Sai na shi waki uba Suleiman bai su amana ba kwarai dai. Shi ai rida ne a gobe sifika dan ado. Ba zai yi canji ba alasan zai kuma komawa kwarai dai. Kowa dai ya san itan kuka ba gamji ba. Dokin karfe ne mu kira shi da ingar ma babba. Idan wada doguwa dai alasan zamu mu je baba. Elos mai wake tidin wada ne maka waka ta kwarai dai. Shi ai rida ne a gobe sifika dan ado. Ba zai yi canji ba alasan zai kuma komawa kwarai dai. Tun wada doguwa dai alasan shi ne yake son mu. Mu buɗe idanunmu mu gano wanda yake kin mu. Karmi shukar mu cikin hali kwata binne mu. Saluwa sosai daɗin baki kai rudin mu kwarai dai. Shi ai rida ne a gobe sifika dan ado. Ba zai yi canji ba alasan zai kuma komawa kwarai dai. Kasan dai tafi dai Allahu mahi ne yarda ma. Jagora babba ana son gaida mazan fama. Mai kyautar mota ana son har ma dai mashin. Baya yin ruwa tidin wada doguwa mun shaida kwarai dai. Shi ai rida ne a gobe sifika dan ado. Ba zai yi canji ba alasan zai kuma komawa kwarai dai. Ga babban jirgi ka ɗauki mutum har iyalinsa. Shi dai mai gaba ku bar shi ya karci haushinsa. Yan ciki da baki sama ku tai muku dai nisa. Sai kallon hange ba za ku mu dau mariki shi ba kwarai dai. Shi ai rida ne a gobe sifika dan ado. Ba zai yi canji ba alasan zai kuma komawa kwarai dai. Wani kwaya ce mun ana son zai kuma komawa. Karyar mai gaba ana son ya wuce rainawa. Kuna shi waki muke jar majalisa a canzawa. Nisar tarayya ana son zai kuma komawa kwarai dai. Shi ai rida ne a gobe sifika dan ado. Ba zai yi canji ba alasan zai kuma komawa kwarai dai. Kitani shi na tudun wada ya ce dai na faɗa. Sai ni da babba hakan dai kowa ya shaida. Abin faru mu kwadai ana son zo ka take guda. Kitani shi na tudun wada ya ce ba canji kwarai dai. Shi ai rida ne a gobe sifika dan ado. Ba zai yi canji ba alasan zai kuma komawa kwarai dai. Yaman APC tudun wada ni na gaida ka. Ka za mu je baba su wiɗi sai dai hamdallah. Kitani shi tudun wada ni na gaida ka. Kwana ce sosai gurin na shuwaki da ɗan ado. Gani da kai sako gurin PA na ɗan ado. Nasir ne da Ali PA ya ce ba canzawa. Wai ina ta na almu dole na gaida shi. Shigo ne babba sabon garinmu dai sai ta sai na gaida ka ciyaman fatu bana ne. Magada Ayuba gwadai ciyaman sai na gaida ka. Yusuf Musa dai da maje ya kai ma a gaida ka. Sakatare babba gayya ni kwani na gaida ka. Salisu da maje ɗaya ni na gaida ka. Amanar ɗan ado Salisu ni na gaida ka. Yaman kokas dai sabon gari sai na gaida ka. Alhaji Sani dan umma kai fa akwai kwazo. Malami mai kwankwan mu daidai dole na gaida ka. A fata mu tafi gurin tafiyar mu ta ɗan ado. Kabiru faɗan hajiya titin yayan da a gaida ka. Yaman ɗan ado sak mu dai kai muka sa a gaba. Kungiya babba ta ɗan ado san dai babba. Sabu sabzi ma tidin wada sai na gaida ka. Kai ka ce ɗan ado da kuma bi shi kuma mun yarda. Bala ba ga kanan yau sai na gaida ka. Ina zo wake bala ba ya kada famu. Alhaji Haruna ɗan barka na gaida ka. Ya ce ba canji alasan zai kuma komawa. Uban mu bala na bala ya ce ya bar tafiyan keta. Ya riƙe ɗan ado gaskiya ta yau halinta. Dole na gaida ka Abdulrahman ubana ne. Jigo ne babba gurin na shuwaki da ɗan ado. Ɗan ado.
ra'ayinka. sai na shuwaki sai alasan. Ado shuwaki ku ne muka ɗauka. Sai na shuwaki sai alasan. Jagororin musu akwai fahazaka. Sai na shuwaki sai alasan. Ku muka bai wa yarda shuwaki da ɗan ado. Sai na shuwaki sai alasan. Na kurungu hattara ga fakwarinmu. Sai na shuwaki sai alasan. Shi ne zamiri a yau mu fagarinmu. Sai na shuwaki sai alasan. A wani ce ku je shuwaki muka samu. Sai na shuwaki sai alasan. Ita gaskiya mai baya yin nadama. Sai na shuwaki sai alasan. Kwarai kainuwa alasan mai shumma. Sai na shuwaki sai alasan. Su dan ado take suka koma. Sai na shuwaki sai alasan. Ai da gari da sai sifika muka ce Shi ma. ai rida ne a gobe sifika dan ado. Ba zai yi canji ba alasan zai kuma komawa kwarai ne. Allah hamdallah wani Allahumma hamdallah. Ina gode ma tabaraka sarki ya Allah. Dan waƙar ta ɗaya baitina ya cika ba illa. Rayyanu Gainos cikin wadda kun ji waƙa ta kwarai dai. Alhamdulillah.